ga wani guba kamar kuturuwa aka bayi gurba cifo of joji na zuwa na yaba mai shari'a na taho da yaba idan adalci ba ja'iba idan da salama ba uku ba karimin bawa zana yaba Allahu ka kare bai da gaba na justice ke kafarati. Na tsaya ga annabi Muhammadu. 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 Lafiran Muhannan a duniya mun tsaya ga annabi Muhammadu. Na tsaya. Wanda an kawaci bujoji mataki ya kure mazaje da mabarade. Justice kafarati. Babatin na yau bitar matakai ko kowar matakai uban mazaje. Allah ya kone idan magauta. In na ce da shi cifu joji yayi ya isar a gane uban mazaje. Justice kafarati. Matsayi na cif joji ba kawai ba.